Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa da ku a daidai wannan lokaci. Insha Allah, idan kuka bi wannan labarin daga farkonsa har ƙarshen shi, za ku ji yadda wani direban tirela ya yi wa wani soja tsantsar butulci. Butulcin da ta kai sojan ya yi alwashin da zaran Allah subhanahu wa ta'ala ya gara nuna masa wannan direban tirela idansa to hakika sai ya harbe shi har lahira, sai dai fa a yi shari'ar a ranar gobe kiyama. Kazalika kuma sai wani soja da ya ce insha Allahu ba zai ƙara taimakon wani mutum a duniya ba, duba da shi ma wato wani butulci da wani dattijo ya yi masa akan tsohon shugaban ƙasar Najeriya Abdulsalam Abubakar. Wannan sojoji guda biyu sun faɗi wasu labaransu ne da ya taɓa zuciya, kuma wanda hakika duk mai hankali zai fahimci irin tsantsar butulci da rashin adalci da aka yi musu bayan sun yi halacci a matsayinsu na sojoji, kuma sun yi tunanin cewa duk wanda ya taimaki wani Allah zai taimake shi. Amma sai suka fahimci da yawa daga cikin al'umma idan ka gansu a cikin rana kai ƙoƙarin taimakon su zuwa inuwa, to fa kai za su jefa cikin ranar. Ba tare da bata lokaci ba, bari mu fara ɗaukan labarin farko wanda ya faru. Wannan fa labari da muke baku labari ne da sojojin suka bayyana da kansu kuma da bakinsu, ba don komi ba saboda yanayin ciwo da al'amarin ya musu. Ga dai labarin na farko, bari mu baku labarin soja da yake checking point a hanyar Lagos da kuma direban trailer. Al'amarin da ya faru ne a hanyar ikon Allah, yayin da soja yake kan bakin aikinsa, yayin da shi kwamandan wannan runduna yake kan faman sintiri a kan titi, lokacin da yake ta ƙoƙarin ganin wato ko wani mai laifi sai gifta. A wannan takin ne shi kuma Allah ya sa bejin ma Hausa kwata-kwata, sai direban wata mota a can gaba da suka hanga wanda suka kasa gane menene ya tsaye da motar. Kallonsa da yake yi hakan ya sa direban motar da shi da yaransa suka tinkaro inda sojojin suke, suka yi musu sallama. Sai wannan soja da bejin Hausa bai amsa ba, sai yake tambayarsa me ya faru, me kuma ya samu motar ku kuke tsaye a can gurin, ba mu fa yadda da ku ba. Sai shikenan wannan bahaushen direban ya fara yi masa bayani cewa motar su ce ta lalace a nan gurin, kuma sun yi yin duniya da motar ta tashi ta ƙi ta tashi, kuma gashi kaya ne za su kai shi Legas, muddin ko ba su kai kayan a kan lokaci ba zai iya lalacewa a yi asaran miliyoyin kuɗi. Shine suke neman taimako cewa an musu kwatance wani ƙauye nan gaba kaɗan akwai wani mai gyara da za su iya ɗauko shi ya zo ya duba musu motar, amma duba da cewa wato suna kusa da checking point, shine suka ce ba za su sanar da sojojin ko wanda Allah sa samu su ido a motar kar a yi musu barna, domin su je su ɗauko mai gyaran ya zo ya duba musu mota kafin su ci gaba da tafiya. Jin haka sai wannan soja ya ce kai, ni wannan abin da kake faɗa bana jin wannan yaren naka na Hausa, don haka bari in kira maka ɗan uwanka Bahaushe, wala Allah shi ya fahimce ka. Nan take wannan sojan ya kirawo shi ɗaya sojan da suke aiki da shi wanda yake can gefe ba tare da ya zo gurin da suke ba. Jin haka sai wannan soja ya zo, yana zuwa ya zo ya same shi ya ce me yake faruwa, ya kwashe labarin abin da ya samu mota ya gaya wannan soja. Wannan soja sai ya tausaya masa, sai ce to ba matsala, sai ya gaya mai gidansa. Sai mai gidan nashi ya ce to abin da za a yi ya bar yaron motarsa su tsaya da motar a nan, shi ya tafi ya ɗauko mai gyaran a ƙauyen sai su zo su gyara motan. Haka kuma aka yi, wato dai wannan mai mota ko kuma ce direba ya ɗauki ɗan mashin suka tafi neman wancan wanda zai zo yi musu gyara bakanike. Sana a hankali suka ɗauko bakanike suka zo, bakanike ya zo ya bincika mota tsaf, sai ya gane cewa za a siya abu na naira 37,000 a jikin motar nan kafin a gyara ta. Kazalika sai ce kuɗin gyaransa naira 10,000 ne. Kun ga idan kuka hada jimla kuɗin ya zama 47,000 ake bukata. Sai kuma direban ya ce shi kan ba shi da wannan kuɗi a tattare da shi. Sai ya kirawo mai gidansa wanda shine asalin mai mota ko kuma manajan da yake kula da rukunin motocin,
sai ya ce to abin da za a yi shi wannan mai gyara ya turo da account sai a tura mai wannan 47,000 din. Shi kuma mai gyara ya ce lalle kam abin ma ba zai yi ba, shi fa ba wani maganar account, duba da cewa shi da yake ƙauye yake jeji ina zai ce a tura account, sannan kuma yaushe aka je can Ibadan cikin gari kafin ma a cire kuɗin, sannan ina aka je aka siyo abin aka gizo aka gyara. Idan har ba su da kuɗi cash da za su ba shi a hannu to fa shi zai haƙura zai tafi. Jin haka ya dai aka ta tunani ya za a yi dai, ƙarshe dai shi dai ce ba zai karɓi wannan transfer ba domin babu lokacin da zai ma karɓi transfer, kuma yaushe ya je har cikin garin Ibadan banki ya ciro kuɗin, kuma yaushe ya je siyo abin da zai siyo, yaushe ya zo ya gyara. Don haka kawai ya ce ayi magana ta ƙare, kawai ya buga mashin ɗinsa da zumma zai tafi shi mai gyaran. Shi kuma wannan soja Bahaushe wanda ya zo ya taimako, wato ya ce su bar motar a nan su je su dawo. Kwatsam sai ya kalle su ya ce me yake faruwa ne zai tafi, sai suka gaya mai ga abin da yake faruwa, magana ce ta kuɗi kuma an ce tura account, ya ce shi ba ta'ammali da wani account shi da yake jeji, don haka ba zai iya ba in ba za a bashi cash ba zai gyaran ba. Jin haka nan take sai wannan sojan Bahaushe da ya ga dai direban nan dan uwansa Bahaushe ne, ya kuma kalli ga cewa lallai za su iya yin asarar wannan kaya an ba a sauke shi akan lokaci ba, sai ya ce masa nawa ne kuɗin, sai ya gaya masa to dama dai akwai wasu kuɗi da suke hannunsa wanda yake so zai tura matarsa domin za ta yi amfani da su. Hakan ta saka ya ce wannan direba to ga abin da yake faruwa, amma bari in baku. Ya zo ya kirga kuɗi naira 37,000 da ake bukata, ya miƙa wa bakanike domin ya je siyo abin da ya kamata ya siyo ya zo gyara musu mota. Bakanike kuwa ya karbi kuɗi ya buga mashin ɗinsa ya tafi. Ba jimawa sosai bakanike ya dawo da abin, ya zo kuma ya saka abu ya yi gyara, mota kuma ta gyaru, mota ta tashi. Nan take ya ƙara kirgo naira 10,000 kuɗin gyaransa, ya ba wa bakanike gafa kuɗin gyaran ka. Bakanike sai ya karɓa. Nan take ya samu ya takarda da biro sai rubuta sunan shi da account number ɗinsa, ya ba wannan direba, ya ce idan ka kai Lagos ka sauke kayanka, ga wannan account ɗin sai a tura min kuɗin da na taimaka maka a ciki. Wannan shine. Sai direban ya ce ya gode, yayi godiya, ya ce oga dama ana samun irin ku. Ya tatta ajibi, ya ce tunda yake aiki sama da shekara 10 yana bin manyan tituna, amma bai taɓa karo da soja mai mutunci mai kuma adalci da takawa kamar sa ba, bai ma taɓa sanin a cikin sojoji akan samu irin mutane irin sa ba. Sojin ya ce ba komai, ai dan ka taimaki wani tamkar kanka taimaka. Haka dai godiya, suka shiga mota da shi da yaran mota suka ci gaba da tafiya. Bayan dai mutumin nan kwana 1-2 ya isa Lagos ya sauke wato kayansa, shikenan bai kira wannan soja ba. Soja shi kam sai ya kira shi suka gaisa, sai ce da fatan ka sauka lafiya. Ya ce alhamdulillah oga na sauka lafiya, ka sauke kayanka? Na sauke kaya. Sai ce to shikenan ya magana kuɗi ban ga an turo ba. Sai ce za a turo insha Allah, kuɗi ne kaza da kaza idan ka wasu uzuri. Sai ce to ba damuwa da Allah a taimaka a turo, matata za ta yi amfani da kuɗin kamar yadda na gaya ma tun a farko. Sai ce babu damuwa. Nan take aka ƙara samun kwana 1 zuwa kwana 2, ya ƙara jin shiru ba tare da wannan direba ya tura masa kuɗi ba. Ya ƙara kiran direba ya ce masa ya magana kuɗinsa, har yanzu bai tura masa ba. Sai ƙara cewa oga kai haƙuri zan tura ma. Dan da ya ƙara ba sojan haƙuri, shikenan sojan sai zuba sarautar Allah ido. Aka ƙara samun kwana 1, 2, 3 har dai wannan soja da yi wannan taimako sai ransa ya ɓaci. Shi da yi taimako, daga taimako kuma a ce irin haka ta faru, abin ya ɓata masa rai. Ya kira wannan direba, ya ta kiransa bai ɗauka ba, daga bisani aka ci sa ya ɗauka. Daga nan yake ce masa ya zai masa haka, shi fa taimakon sai kare ya manta da bai taimake shi ba, kayan da za su lalace a cikin motarsa, sannan kuma bai san me zai iya samun shi a irin wannan jeji ban ya ce zai kwana da wannan dukiyar. Ya dai gaya masa irin halaccin da ya masa, amma abin ka dai da wannan direba sai ya ce masa ka yi haƙuri kawai dai kaza. Kai tsaye ma dai sai nuna masa cewa gaskiya oga ka yi haƙuri, ba zan biya wannan kuɗi ba, domin dama kuɗin dukkanin su yawanci na 'yan uwana direbobi ne da kake ta faman haɗawa, dama na gansu duk a dukungune kana miƙar da su lokacin da kake famu, don haka kuɗin mu ne da kuke tattarawa, kuma ba halak ɗin ku bane, don haka kawai kai haƙuri, ni ma ba zan ba da wannan kuɗi ba. Abin mamaki kuma sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Duk wannan taimako da wannan soja ya mai da shahada da yi, wanda ba dan shi ba lalle kam da yana cikin
yanayin da bai san ina zai tsinci kansa ba, amma sai ce ba zai ba wannan soja kuɗi ba. Sojan nan ya bi shi dutar lami da lumana, ya ce shi fa Alamfur ba zai ba shi kuɗi ba. Sojan ya mai rantsuwa cewa billahi azim wannan ba fa kuɗin da yake tunani ba ne, shi irin wannan kuɗi da yake magana na roadblock shi fa bai fi ba ma ya karɓar su. Ya ce wannan kuɗin abincinsa ne da ɗan allowances ɗinsa da aka haɗa mai, shi ne ya tattara zai ba matarsa domin ta biya bukatunta da shi. Haka dai wannan direba ya ce shi fa bai yadda ba, don haka ba zai bada wannan kuɗi ba, to abin da sojan kuma yake gani zai yi sai ya yi. Sojan nan dai sai ya kashe waya. Haka dai takaici da bakin ciki ya sa sojan nan har kuka yayi kwalla. Ciwon zuciya, in ba ciwon zuciya ba tashin hankalin zuciya ko kuma gobarar zuciya duk ta ta ishe shi. Haka dai sojan nan sai ya ɗauko wayarsa sai ya rubuta test ya tura wa nan direban, ya ce ka ji tsoron Allah, ya tuna masa duk irin taimakon da ya masa, bai kuma san shi ba, babu dangin iya babu na baba. Ya tuna masa wannan dukan abubuwan ya tura masa, amma shiru bai mai reply ba. Ya kira shi ya fi so shirin masaki, bai ɗauki wayansa ba, sai ƙara masa test yana cewa bawan Allah ka ji tsoron Allah, ni fa taimakon ka nayi, na ɗauki dukiyata ba tare da na san ka ba na bayar domin dai in ga na taimake ka, amma bai kamata ko ban cancanci ka saka mini da haka ba. Daga nan sai wannan direba ya masa reply yana cewa karfa ya dame shi wannan kuɗi fa ba zai bashi ba, in kuma yana tunanin wani abu ma ba ma fa zai ƙara ganin shi ba, domin dama shi ba irin wannan hanya yake bi ba, baya zuwa Lagos. Yanzu ma wata kaddara ce ta biyo da shi zai kai ka Lagos, amma shi sai shekara 10 bai ma hau wannan hanya ta Lagos ba, don haka ba yadda za su ƙara haɗuwa har duniya ta naɗe. Wannan sojan dai ya ce masa to shikenan ba komi, ka sa a ranka wannan abu da kai mini ba zan taɓa yafe maka ba. Shikenan wannan sojan ya shiga kunci da damuwa. Direban ƙarshe dai ya ma rufe layinsa, wato ya daina samun shi kwata-kwata, ya cinye masa kuɗi kenan, saboda tunaninsa ai dama kuɗin yan uwansa wai direbobi ne yake haɗawa. Wannan lalle ya cika azzalimi kuma ya cika butulu. Haka dai aka ringa tafiya. To daga nan shine wannan soja ya alwashi na rantsuwa da cewa ba zai ƙara taimakon wani ɗan adam ba a rayuwarsa, muddin ko da mutuwa ya ga zai yi ba zai taimake shi ba. Kuma ya ƙara alwashin cewa duk lokacin da ya sa idonunsa ya ƙara ganin wannan direba, to wallahi azim sai ya harbe shi har lahira. Kuma ƙarshe ya ce ƙoƙarin tare shi ya ƙi tsayawa, ya ma nemi ya taka shi kuma ya harbe shi. Ya ce sai dai an je lahira a yi wannan shari'a sai a bambance wanda yake da gaskiya. Wannan dai labari da muka baku labari ne da ya faru a gaske, wanda kuma muka same shi daga matashin malamin nan na rundunar sojojin Najeriya wanda aka fi sani da Adam Ashaka, wanda ake kiransa da Young Sukola, wato matashin malami. A cikin wa'azinsa yake bada wannan takaitaccen labari da ya faru da ɗan uwansa soja, wanda kuma sojan yake gaya masa, har yayi kokarin jawo masa ayoyi da hadisai da yake ba shi haƙuri cewa dai abin da ya masa bai mai adalci ba, amma kar ya yafe masa, amma ko ya haɗu da shi kar ya kashe shi. Haka dai sojan nan ya ce babu yadda za a yi ga wannan mutumin bai harbe shi ba. Ƙarshe dai har ya ja masa ayoyi, ya ce wannan aya da ka jawo kai ka santa, kuma kai ka san fassararta, kuma kai ka san inda take a Alkur'ani, amma ni dai taimakon wani ɗan adam a cikin rayuwata har abada ne kai na alƙawari ba zan ƙara ba. Kazalika alƙawarin kashe wannan direba ba zai taɓa tashi ba, sai dai in ban sa ido nuna ana shi ba. Kun ji yadda labarin wannan soja na checking point a hanyar Lagos ya kasance da kuma wannan direba maci amana, direban trailer wanda ya yi masa wannan abu. Dama dai an ce wasu al'ummar su suke canza wasu zaka ga an haife su da kirki, amma wasu sai su koma marasa kirki saboda tsantsar cin amana da tsantsar butulci. Duba dai da wannan labari zaka fahimci cewa hakika maganar malam Bahaushe na cewa wai in kaga mutum a rana ka ƙara hankaɗa shi sai kaga tana nema ta tabbata mafita ga rayuwar ɗan adam, domin dai duk wanda ka taimaka to ƙarshe shi zai cutar da kai. Misali da zan ƙara gindaya a nan shine idan aka duba gwani Malam Aisami, wanda ya taimaki shi ma wani soja a harin Yobe, ya ɗauke shi a mota, ƙarshe shi ya zama ajalinsa daga taimakon rage masa hanya daga can zuwa can. Ƙarshe dai ya yi ƙoƙarin kwace mai motar, ta haka ya sa bindiga ya harbe shi ya kashe shi a lahira. Kun ga dai a ina ne?
a dalilin taimako. Ashe taimako ya fara zama barazana da abin tsoro a wannan nahiya, a wannan duniya, musamman a ƙasar mu Najeriya. Wannan shine labarin da ya faru da wannan soja har yayi kirarin sai ya kashe wannan direba. Bara mu je ga labari na biyu mu ga wanne ne yafi tsantsar butulci a ciki. Labarin wani dattijo da wani soja akan Abdulsalam Abubakar ga labarin. Ga labari na biyu, shi ma dai labari ne da ya faru a gaske, wanda shi ma muka same shi kai tsaye daga matashin malamin rundunar sojojin Najeriya, Adam Ashaka, wato Young Scholar. Shi ma yake bada wannan labari wanda ya faru da wani mai gidansa, wani soja wanda suke gadin gidan tsohon shugaban ƙasar Najeriya, Abdulsalam Abubakar, a can Minna. Shi ma dai abin da ya faru, wani dattijo ne dai ko da yaushe yake zuwa da wani hoto. Hoton nan shine dattijan ne a jikin hoton da kuma Abdulsalam Abubakar lokacin suna secondary school. Idan kun fahimci labarin, wato dai dan ajin su ne a matakin secondary. Yana tasowa daga samun cewa Abdulsalam Abubakar ga gidansa, wannan dattijo ya ringa sintiri. Kullum ya zo sojoji su ta korarsa su hana shi shiga. Ya yin duniya domin ganin Abdulsalam, ya shafa shekaru yana wannan yunkuri, amma sojoji ba su taɓa barinsa ba, kullum a korarsa suke. Wani lokaci har bulala suka taɓa yi masa, ba don komi ba don ya daina zuwa. Amma wannan dattijo baya taɓa fashin zuwa, ko an dake shi sai ya dawo. Wani lokaci sai wannan soja, wato wani sajan na soja daga cikin sojojin da suke gadin gidan, sai ya kalle su, ya zo wajen wannan dattijo ya ce, dattijo ka sha zuwa gurin nan, an kore ka, an dake ka, amma kullum sai ka dawo. Ya ce, yaro ko kashe ni za a yi in dai har zan dawo, to fa sai na ƙara dawo wajen nan. Ya za a ce kamar Abdulsalam Abubakar, wanda muka yi karatu da shi kuma aboki na ajin mu ɗaya, a ce yau ya shahara a duniya haka, ya zama attajiri ne kuma ina cikin halin kunci da talauci. Yanzu ya'yana mata 3 zan aurar, ban da kuɗin ma da zan aurar da su. Na zo gurinsa domin in ga mai matsalata dan ya taimake ni, kwana na shiga, sannan kuma ku ce min wai zan daina zuwa. Ya ce ba zan taɓa daina zuwa ba, ko me za ku yi min? Haka dai wannan dattijo aka ƙara korarsa a wannan rana. Dattijon nan ya tafi, amma fa washe gari dattijo ya ƙara dawowa. Wannan mutumin da yana kallon sa, wannan sajan din, sai ya ƙara kiran wannan dattijo. Dattijon nan ya kalli wannan sajan din, ya ce kai wa Allah, kai wa Muhammadar Rasulullahi, ka taimake ni in ganshi. Idan ka taimake ni na ganshi, hakika insha Allahu zaka ji daɗin wannan taimako da kai min. Ya dai ta roƙon wannan sajan din akan da ya taimake shi ya gansa. Sajan din nan ya yi shiru, ya ce wannan dokar aikinmu ne, kuma idan na taimake ka tamka na karya wannan doka ne, wadu abin da ya biyo baya ni na siya da kaina, don haka ba zan iya karya wannan doka ba. Dattijo ya ci gaba da bashi haƙuri, yana masa magiya da nuna masa shekarun da ya ɗiba, yana son ganin abokin nashi, amma abin ya ci tara. Ƙarshe sai wannan sojan ya kalli dattijan, ya ji tausayinsa matuƙa ya kama shi, sai ce shikenan baba, karka da mu, zan taimake ka, amma fa wannan kasala ne zan yi da aikina da kuma rayuwata, don haka zan taimake ka, kuma me zai faru insha Allahu. Dattijo ya ta godiya har ya kama kafa soja ce karka da mu baba. Dattijo ya ce insha Allahu idan na ganshi duk abin da ya bani sarbi zan raba in ba ka rabi, zan ma 10 ta arziki. Sai ce a ba zan ma haka bane idan ka bani wani abu, kuma dai ba zan kuma ce in ka bani ba zan karba ba. Abu nufi ba sai ka raba ba, ka bani ko dan alheri kai mun ma wannan ra'ayinka ba wani abu bane, zan karba kuma ne godiya, amma dai ba nama bane dan wai ka ban wani abu. Idan ka ban wani abu ne ba zan yi kokarin wasa da aiki na ba. Dattijan nan ya ta godiya. To daga nan dai dama ka'idar Abdulsalam Abubakar yakan fito sallar magariba a cikin masallacin gidansa, kuma ba zai koma ba sai ya yi sallar isha yake komawa. To akwai wata barauniyar hanya, sojan nan da ya magana da sojojin da suke wannan barauniyar hanyar da ake shiga gidan, aka yi wa wannan dattijan hanya ya shiga gidan, aka shigar da shi masallaci ya zauna. Daga nan dai shi boss din, wato Abdulsalam Abubakar, ya fito sallar magariba. Bayan an idar da sallar magariba kenan, ya dan zauna a zaman dan wurdi da wasu abubuwa da yake. Kawai sai shi wannan dattijo ya tsira masa ido, har ya dan matso kamar zai zo gurin sa. Aiko Abdulsalam Abubakar yana dan kyalla ido, sai ya ganshi kai tsaye kwa ya kira sunan wannan dattijo. Dattijan kwa sai ya taho, Abdulsalam ya rungume shi, yana kana nan, ya ce yana nan. Ya gaya masa ai ya daɗe
ya fi shekara nawa yana neman ya gan shi, amma ina, sojoji sun hana shi har bugun shi suka yi. Sai ce ayya kai haƙuri, tsarin aikinsu ne. Ya ce zai aka yi ka shigo. Ƙarshe dai Abdulsalam Abubakar ya tafi da wannan dattijo aka kai shi can cikin gidan sama, aka ba shi duk guri aka ce ya zauna. Ya ce ba ma yanzu zai tafi ba, dan za su zauna za su yi maganganu. Daga nan wannan dattijo aka ba shi guri, aka ba shi abinci, aka mai goma ta arziki, aka canza masa sutura, aka yi masa duk komai dai ya zauna. Sai da ya shafe kwana 3 a gidan Abdulsalam Abubakar, ko ƙasa bai saukowa, sai dai ya sauko ya sallah ya koma. Ana haka dai daga bisani Abdulsalam ya haɗa mai gomar ta arziki, ya ɗauko irin ƙatuwar jib ɗin nan, ya sa direba da sojoji, ya ce siyo wannan abokin nashi dattijo rakiya har zuwa gida. Ya ce ya je a cikin birnin Mina ya duba duk inda ya ga gida, ya gaya masa ko da wane za a sayar masa. Sannan kuma da yake duk ya gaya mai matsalolinsa, 'ya'yansa kuma daga abin da ya shafi duk kayan ɗaki da duk wani abu ya ɗauke nauyi, da dai shauran goma ta arziki da ya masa. Ya kuma ba shi katinsa, ya ce duk wata matsala da kake da ita ko damuwa ko kana so ka ganni, kai tsaye ka kira ni, insha Allahu za ka same ni kuma zan ɗauka. Ya yi godiya, ya ce gashi ku kai shi cikin aminci, ku kai shi gida. Daga nan dai aka ɗauko wannan dattijo a cikin mota, shi kuma wanda ya masa hanya ya yi wasa da aikinsa. Ya san cewa a yau dattijo zai tafi, duk da kasancewar yana zagaye ne, amma sai ya sa dukkanin wurin da dattijo zai wuce, wato duk ɗin da dattijo zai wuce su sa masa ido, ko da yana wani abu bai ankara ba, in zai wuce a sanar da shi cewa ga dattijon zai wuce, domin dai ya samu su gaisa ya ji kuma yadda za a yi. Jin kaɗan shikenan direba da sojoji suka shiga wannan jeep ɗin, suka saka wannan dattijo a tsakiya. Daga bisani shikenan suka tada mota za su taho, shi kuma yana can bakin gate wanda za su bi su fita, yana jira su karaso. Shi kuma wannan dattijo sai ya kalli wa'annan, wato wanda yake tuka motan a cikin sojoji, direban ya nuna musu wanda ya taimake shi din nan. Ya ce kun ga wancan katon na bakin gate? Sai suka ce eh. Ya ce to ko ya tsaye da kukar ku tsaya, idan ku sake kuka tsaya sai na haɗa ku da mai gidanku, sai na gaya masa kaza da kaza. Ya tsoratar da su, ya ce sojojin ko ya tsaye da ku ko bai zai ce muku ku tsaya, wancan katon banzan kar ku sake ku tsaya, kuna tsayawa to ni kam tabbas sai na gaya mai gidanku ga abin da kuka yi. Lalle kam sojoji suka ce to shikenan. Haka ku suna zuwa yana tsaye da su, wannan wanda ya taimake shi din sajan din suka ki tsayawa, suka fitar da dattijo suka tafi da shi, har sai da suka kai dattijo gida suka ajiye. Daga bisani bayan sun dawo, shine sai ya tsaye da su yake tambayar su, ina tsaye da ku ko ku tsaya, me kuke takama da shi? Sai ce kai hakuri oga, ai mun so mu tsaya, amma dattijan da muka ɗauko da yake cikin motar shi ya ce muddin muka tsaya sai ya gaya mai gida cewa mun karya doka, kuma mai gida ce mu kai shi cikin lumana da aminci. Ya ce to ci, ya ce kar ku sake ku tsaya, kuna tsaya zan haɗa ku da mai gidanku. Ya ce to kaga shi sa ba mu tsaya ba. Sai wannan soja ya ce shi dattijan da kansa shine ya faɗi haka? Wannan dattijan na cikin motar shine ya faɗi cewa kar ku tsaya? Suka ce wallahi shi ya ce wancan katan gashi kaza da kaza kar mu tsaya. Ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Tun daga nan shi ma wannan soja ya ce to ai shi kenan, an yi na farko an yi na ƙarshe. Shi ma tun daga nan ya ce ba zai ƙara taimakon wani ɗan adam ba. Ya ce fa kasada ya da aikinsa, ya kuma yi shahada, wanda ka'idar aikinsa ko mutuwa dattijan nan zai ba za a bar shi ya ga Abdulsalam Abubakar ba, kuma bai da hanyar da zai kan shi, amma ya masa irin wannan taimakon. Amma kun ji irin sakare yadda ya masa. Daga nan dai ya ce to fa insha Allahu shi ma daga nan ba zai sake taimakon wani dan adam ba akan wani abu. To kun ji fa yadda aka yi wannan al'amari. Wannan su ne labarai guda biyu da suka faru a zahiri, wanda Adam Ashaka, wato malami a rundunar sojojin Najeriya wanda yake wa'azi da Turanci da Hausa, ya kawo. Shine muka yi kokarin kawo muku domin akwai darussuka a cikin wannan al'amari, kamar yadda muka kawo muku wuka kogogo kuma dalilai daga irin taimakon da shi ma marigayi Gwani Aisami yayi na jihar Yobe, daga ɗauko soja daga wata hanya zuwa wata hanya, shi ma aka kashe shi. To akwai labarai ire-iren wannan da yawa na fili da na ɓoye. Don haka mutane, in za ka taimaki mutum ka taimake shi don Allah, kuma ka san cewa ba lalle ya saka maka da alkhairi ba, ka yarda cewa Allah shine zai saka maka da dukkanin wani alkhairi, domin Allah shine bai butulci bai kuma rashin adalci. Allah adali ne, bai kuma taimakon duk wanda ya taimako ne. Amma an ka taimaki wani da nufin kana tunanin shi ma ya taimake ka, to haƙiƙa
lalle kam sai dai jefa ka a wuta ko kuma a ruwan zafi, domin wannan duniya ce ta butulci da yawa daga cikin al'umma ba su fiye iya yin adalci a cikin rayuwa ba. Din kai musu alkhairi to za su yi kokarin su saka maka da sharri. Hazafi salam daga taskar al'umma da kuma Kukan Kurciya TV. Da fatan za mu ji ra'ayoyinku da comment ɗinku na waye ya fi butulci cikin wannan mutum biyun.